ya fa yadi ni fa saboda ke ya sama zan zo galadi ba wata ne a zuciya ta ke ce muradi shakuri mun ki zan shigo ko ranar lahadi ai daga ke fa babu ƙari hajiyar galadi na dace da ke fa mai sona babu ƙarya ga ki da daddabi biyayya san ba hayaya tsakanina da ni da ke ai san ba kiyayya dole na yau rawa ne yau taku ne ya juya duk mai kinmu ni da ke lalle ya ci baya alkawarin ki zan rike maki shi ba tsayawa aiki a cikin gida Maryam zan tayawa zafa bayo zaman lumana san babu tsawa shuka dai kisan ara ne ba ta fitowa wato ni fure na soyayya nake nufowa mata ku rawa ku yota ku yi baya kun ji kiɗa irin na nishaɗi babu sanya ni ne dangala da Musa ji kun sanayya san fa ana batun daka dole a sa ta ɓarya na ce wanda ba ta taku da ta yi baya lalle hajji ya fade yaukin zanta Musa ki kyale dukan magauta ki masu nisa ko da sun taho ki share su fage na wasa ba na san abin da zai zo bai zama kissa burin dai irin magauta ba su kai ka nisa ya Allah ka samu dace kada mu yi zarya tabbas duniya tabawa ce babu ƙarya